Illoli guda 10 da ka iya shafan mutanen arewacin Najeriya musamman mutanen da ke zama a karkara, inda ake la'akari da cewa ba kowa bane ya mallaki asusun banki a cikinsu. Wasu masanan ma sun ce musamman za ka samu local government guda babu ma bankin, balantana ma su buɗe asusun bankin a wannan wuri, inda aka sanar da cewa jama'a da dama za su tafka asara musamman mutanen karkara wanda ko kuma maraya wanda babu banki ko kuma asusun ajiya a wurin. Amma a ƙarshe dai tsohon sarkin Kano Muhammadu Sunusi ya sanar da cewa wannan canja kuɗi ba zai shafi talaka ba, inda ma ya ƙara da cewa 'yan siyasa ne za su fi shiga cikin matsala ganin cewa sukan wawura kuɗin al'umma su ba wa INEC cin hanci ko kuma su ba da cin hanci ta hanyar ba da shi hannu da hannu wato harkan cash ba tare da an yi transfer ba. Amma inda ya ƙara da cewa a wannan karo za a iya kama mutane ko kuma satan kuɗin al'umma ta hanyar ba da turawa ta banki, inda idan kai transfer a mutum ka tura ta banki CBN za ta gani ga wannan wane kaza ya da fazitin kuɗi inda ya ba da cin hanci a wane. Musamman ma 'yan siyasa su ne ganin cewa wannan matsala za ta fi shafansu, inda ƙudurin ka iya haifar da matsaloli, amma wasu masanan sun ce zai jawo matsanancin talauci a cikin ƙasar, inda wasu masana suka ci ba a yi la'akari da irin halin da talakawa suke ciki a Najeriya ba, sannan kuma aka ƙara ƙirƙiro da wannan fasadi ko kuma a ce wannan mummunan al'amari da zai ƙara sa talakawa cikin wani hali, cikin halin ni'yasu. Ga dai yadda daga bakin masana da kuma masu hangen nesa inda suka yi bayani kamar haka. Wajen garkuwa da mutane shi ma na sa ran cewa inda ya babu kuɗin dole za a sami canji akan yadda ake, tunda ba inda za ka iya samun wayannan kuɗi da ake karba masu yawa. Na uku kuma tsari ne da ba nan kadai ba a ko'ina duniya yanzu an wuce amfani da tsaban kuɗi. Wasu ƙasashen masu ba za su yi tuna sanda suka taɓa kuɗi tsaba ba a rayuwarsu. Shi amfanin kuɗi shine ka biya buƙatar ka na sayan abubuwa ko wani abu da kake so a yi maka, ba dole sai ka taɓa kuɗin ba. Abinda shi gwamnatin banki ya tabbatar cewa ba za a canza tsarin ba, amma za su saurari duk wasu bayani da mutane suka kawo da shawara da za a yi yanda jama'a ba za su cutu ba. Kuma insha Allah ba ma tunanin za a sami matsala, tunda akalla akwai wakilai super agent waɗanda sun fi miliyan 1.400 a ko'ina, sannan ga POS ga kuma bankuna 33 ga kuma wurare da mutane za su yi amfani da shi. Amma dai shawara shi ne yana da kyau kowa ya kokari ya buɗe asusu a banki. Ƙarƙashin wannan sabon shiri dai muddin ana buƙatar cire adadin kuɗi da ya zarta wanda aka kayyade, to sai an caji mutum kashi 5 cikin 100 yayin da su kuma kamfanoni za su biya kashi 10 cikin 100. Matakin da masana irin su Dr. Kasum Garba Kurfi ke ganin babban bankin Najeriya ya yi gaggawa kuma bai dubi halin da talakawa ke ciki ba. Ya zo a lokacin da yake ba a kan gaba ba, domin waɗanda ake cewa su kawo kuɗin su sa banki za su ji tsoron wannan, saboda mafi yawan mutanenmu ba ma kamar karkara da kuma ƙasashenmu na arewa babu bankunan nan. So ko da ka buɗe banki babu, local government gaba ɗaya ba ta da banki, to ina za ka je ka hidda harkar kwa. Sannan kuma harka ta electronic duk da dai an ci gaba amma mutane su gane cewa ko mu 'yan bokon ya muka ƙare da ita ballantana wanda bai boko ba. So abu ne a bi shi a hankali zai fi kyautatuwa da yadda ake so a tafiyar da shi a wannan ɗan takaitaccen lokaci. Na biyu kuma shine duk lokacin da ka takaitar da kuɗaɗe wato baka zo da su ba akan lokaci, matsalar da ake samu shine wato waɗanda suke kuɗaɗen jabu za su ƙara yawa, kuma idan kuɗaɗen jabu suka ƙara yawa tunda ba a zuwa da kuɗaɗen nan a banki zai ci gaba da suna samun damar su ci karansu babu baka, domin kayi kuɗin jabu kuma ana zo ya jagaya da su kuma ba a kai su banki ballantana a gane wannan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. Saboda haka yana da kyau dai gwamnati ta sake nazari kafin a takaita waɗannan kuɗaɗen. Ba ma kamar mutanenmu na arewa waɗanda za ka ga local government 1, 2, 3, 4, 5 ba su da banki, kuma ga harkoki ana yi na yau da kullum. So gaskiya zai takaita mu kuma gaskiya zai gurgunta mana arziki. Majalisar Wakilan Najeriya ma ta soki sabon tsarin na CBN. Wasu 'yan majalisar ma cewa suka yi gwamnan babban bankin Godwin Emefiele ya wuce makaɗi da rawa. Honorable Dawo Aliyu ɗan majalisar wakilai ne mai wakiltar mazaɓar birnin Kudu da Buji daga jihar Jigawa. Na farko ba ma adawa ko ba na adawa da wannan tsare-tsare da aka kawo. Amma illa da me ina so a kawo gyara ne. Na farko ba wanda ya ce zai ce shi ne Allah ya ɗora masa ya san ilimin komai kuma zai iya yin komai shi kaɗai. Shi yasa da aka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari aka zaɓe
duba a ce mutum talaka wanda jarinsa ko jarinta mai yin man gyada ko mai fura da nono ko mutum ya ɗauko kazar ya siyar kuɗinsa gaba ɗaya a duniya naira 20,000 ne, a ce wai lalle wannan kuɗin sai ka je ka kai banki ka aji, to ka yi mai da shi, ko ma ina bankin da ke da za ka ajiye. Na kasa gane irin wannan inda ake so a kai mutane. To sai dai kuma Khalifa Muhammad Sanusi wanda tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ne na ganin matakin ba sabon abu bane. Asali ma ya bukaci 'yan Najeriya da su kwantar da hankulansu saboda shirin zai fi yin tasiri ne kan 'yan siyasa fiye da talakawa. Ya yi wannan tsokaci ne a ƙarshen karatuttukan da ya saba gabatarwa duk ƙarshen mako. Na farko shimfiɗa idan za a tuna wannan tsari ba sabon tsari ba ne. Tun shekara ta 2012 ina gwamnan Central Bank mu muka fara wannan. A lokacin muka ce muna son abin da ake cewa cashless Nigeria. Muka fara da Lagos, daga baya aka ƙara ya tafi jiha guda 5, aka hada da Abuja. Kuma a lokacin bayanin da muka yi shine duniya tana canzawa, yawo da tsabar kuɗi na takarda an canza. Muna son tsarin hada-hada ta kuɗi na Najeriya ya zama abu mai sauƙi ga al'umma kuma a rage tsada. To shawara ta biyu da zan gaya wa mutane shine a yi hankali da maganganu na 'yan siyasa. 'Yan siyasa su suka fi kowa wato cutuwa ga wannan abun, ba talakawa ba ne za su sha wahala. Saboda 'yan siyasa su ne idan an zo zaɓe mutane sun yi shekara 4 suna kwasar dukiyar al'umma, sun bar mutane cikin wahala da yunwa, za su fito da waɗannan kuɗaɗen a sayi ƙuri'u, a biya 'yan sanda, a biya SSS, a biya 'yan INEC, a biya 'yan daba, a sai musu ƙwaya, a sai musu makamai, a zo a hana mutane zaɓe waɗanda za su yi a biya su, idan ma sun yi zaɓen bai daidai ba a murɗe, a samu mutanen INEC da 'yan sanda a murɗe, a je a biya alƙalai. To wannan tsarin na Central Bank shine zai fara rage wato wannan barnar. In ma kana son ka ba wa ɗan sanda kuɗi ko ɗan SSS kuɗi ko ɗan INEC kuɗi ko alƙali kuɗi, ka ba shi ta banki inda za a ga cewa ka sa kuɗin a cikin account ɗinsa. Halin da ake ciki, shugaban kungiyar wakilan bankunan Najeriya ya koka da cewa wannan mataki zai shafi 'yan kasar miliyan 1.400 da ke samun abinci a harkar POS, yayin da ficeccen lauyan nan mai kare hakkin bil'adama Femi Falana ya sanar da shigar da ƙara a madadinsu. To masu sauraro, saboda ƙarancin lokaci a nan shirin zai dasa aya, sai lokaci na gaba idan Allah ya so. A madadin ɗaukacin waɗanda aka ji muryoyinsu da sauran abokan aiki na sashin Hausa na Arafai, musamman injiniyanmu Ibrahim Tukur Kefi, Ahmad Abba ke mana fatan alheri.